ɗaukar nauyinsa Usman Muhammad Umar daga kamfanin EGF Production. Ba da umarni na musamman in waliyar Chairman board na Enjoying Good Foundation kuma executive producer na film ɗin Sasin. Mun samu korafe-korafe da yawa a wurin masoya masu bibiyar kuma muna son yi amfani da wannan dama domin mu ba su haƙuri akan rashin fitar fim ɗinmu na Sasin wannan asabar da ta wuce. Wannan abu ya faru ne saboda fara azumi da ake da kuma muna da ɗan wasu gyare-gyare da muke so aiwatar a kan fim, amma kuma muna tabbatar musu da cewa insha Allah wannan asabar din mai zuwa da karfe 9:30 na dare za mu saka musu fim Sasin, kuma na tabbata insha Allah zai nishaɗantar kuma zai kawatar in Allah da ku kasance don Ramadan Karim. EGF Hausa TV. Kuna yi yunkuri zan furta sai in ji na zama mai rauni, wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hana ni samun sauki. Sasin